Assalamu alaikum jama'a. Ni ne nan naku Arewa Moderator. Yau abin ya shakar da ni sosai wallahi tallahi. Na faso ne da zafi. Video na yau akan gayu ne masu shaye-shaye. Gayu shi kenan ku kun baci da shaye-shaye. Allah ya maka baki kake yin salati ka mai da shi salansa. Kai dole sai ka gada Bob Marley. To ko Bob Marley da ya shaye-shaye mutuwaye. Balle a ce kai musulmi dan Arewa ka mai da shaye-shaye ba komai ba kai dai ko a rayuwarka kawai so kake kaji an ce ai gayan can inda daukan caji ne. Shi shaye-shaye nan wallahi bai da wani amfani. Karshen ta nadama ce kaf ya bai shaye-shaye. Dan za a gan ku kai shikenan kullun ka shiga dimbin dajin da ko mace zai ba su zuwa tsabin tsoro amma nan za a ga mashayi ya shiga da wiwi yana mula ta yana sha. Sai ga mutum ya sha ma wiwi buhu uku a zamanin nan. Wasu su ma ba su azumi saboda sahaban sabo. Kaga mashayi Allah ya halice ka da siffa mai kyau da lafiya amma kai a dole ka mai da kanka kuturu na karfi da yaji. Sai ga mashayi ya sha yana wani daure ma ba yana wani murgula baki yana shi a dole har yau a cikin caji ne kenan to wallahi tallahi in zaka tsaya ka natsu saboda ita rayuwar wannan girma zaka yi kuma dole zaka haifa so kake ka haifa yaro kaga ya zama mashayi abin ban takaici kaga wai yanzu gayu musulmai gayun arewa giya suke sha wato ya tashi daga wiwi ya tashi daga kwaya ya tashi daga roci ya tashi daga exol ya tashi daga stramol ya tashi daga exotitamol ya tashi daga codeine ya tashi daga becmetravox ko ya kuma shan kwaya cin giya ya ga an ci ai dan ruwa ne to dan ruwa shi dan ruwan giya ba haramun bace kai duk wani mayi ma dukkan mayi giya ne kuma dukkan giya haramun ce so dan Allah da annabi matasa ku tashi ku natsu ku duba halin da ake ciki shi rayuwar nan gaba ɗaya nawa yake in ka sha bibi yau gobe